To haka yake masu kallon mu barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To da fatan za ku gafarce mu bisa wato dan tsaiko da muka samu kafin shigowar bako, amma a daidai wannan lokaci muna tare kai tsaye tare da ita bakuwar tamu a cikin wannan maudu'i da na fara bayyana muku tun a farkon shirin cewa za mu yi duba ne da wato bisa aikace-aikacen cibiyoyin jin kai da tallafa al'umma da ke tasiri ga rayuwar talakawa musamman wato a cikin wannan wata na azumin watan Ramadan mai alfarma, wanda ma a halin yanzu yana ban kwana da mu a goma na ƙarshe. To a daidai wannan gabar muna tare da Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, wacce ita ce shugabar gidauniyar Sarauniya Charity Foundation, wacce ke da wato cibiyoyi ko ke da rassa a jihohin Najeriya daban-daban har ma da a kasashen ƙetare kamar India, Dubai da Saudiya, wanda mun tattauna da ita a kwanakin baya, kuma na san ana sane da irin aikace-aikacen da ita wannan cibiya ta Sarauniya take yadawa a Najeriya. Amma dai kar da are bakinta ci albasa. Hajiya barka da shigowa. Barka ka dai babu umure. Wadalla. Kin taba shigowa nan gidan kamar yadda kike shiga gidajen yada labarai daban-daban, ana jin wasu daga cikin muhimman aikace-aikacen da ita wannan cibiya take aiwatarwa. Kafin mu kalli sauran ragowar bangarorin da kike kai agaji da suka shafi lafiya, ilimi da musamman ruwan sha da sauransu, mu fara da wannan wata na Ramadan. Na ga kuna ta yada ciyarwa, wanda mu fara da tukun yaya ciyarwa take kasancewa, kuma mutum nawa kuke niyyar za ku ciyar kafin karewan azumi? To alhamdulillah, yada ciyarwa ko in ce magana na ciyarwa na azumi, wanda target ɗinmu shine mu ciyar da mutane 50,000 a arewacin Najeriya. 50,000? So kuma abubuwan suna gudana fiye da ma yanda muke tsammanin abin zai yi. Idan na ce haka shine a kowane state abubuwan suna gudana yadda ya dace. Su wakilai na coordinators suna kokari sosai, da su ma'aikatan da muka ɗiba da muka ajiye su musamman don ciyarwa, da ma nan a birnin tarayya Abuja. So yadda abin yake shine kowa ya ga yadda muke, misali muka tanaji yadda abubuwan suke, abinci ne muke yi mai kyau, kuma kowane mutum yana da roba 4. Ko mutum ɗaya? Kowane mutum ɗaya yana da roba 4. Yana da kosai ko alale ko masa, yana da kunu, yana da ruwa, yana da zobo. Wato yana da hada na sahur kenan. Mukan yi jollof rice da sauransu. So yanzu sofa dai Allah cikin ikon shi mun kai ga muna da rekod na mutane kamar 30,000 da wani abu haka. So in Allah ya amince kafin Ramadan din ya kare, ina ganin za mu cimma 50 din. 50,000. To akwai jihohin da kin ce arewacin Najeriya, jihohi 19 na arewacin Najeriya kuka mai da hankali kawai? Jihohi 19 na arewacin Najeriya. Me yasa kuka zabi arewa kawai? To saboda akwai dan kamar su inda muka tura, kaga kamar na bara mun yi har irin su Port Harcourt da sauransu. To amma bana wakilan da za su yi sun dan tsorita. So saboda rashin suna ganin zama kamar lafiya ko ba su dai aminta da yanayin wurin ba, shi yasa ban matsa musu ba. Na ce to Allah ya karbi, Allah ya ba mu ladan niyya. To amma har arewa ai akwai jihohin da ke fama da tsaro, ko saboda mutanen ma'aikatan naki yawanci mutanen wajen ne? Yawa, to ai kaga yankin su ne. Kowane jiha da yake fama da rashin tsaro in ka dauka za ga waɗanda suke in yankin su ne. Kamar Maiduguri kowane rana muna ciyar da mutum 500, Kebbi 500, Sokoto 500, Zamfara 500, amma Bauchi 600
ba wai sai an fifita. Gombe ma kamar irin su Gombe Plateau. Gombe nawa ake ciyarwa? Gombe 300 muke ciyarwa a kullum. A kullum. Shi kuma da Plateau Kano mukan ciyar da 400 300 yadda ya kama, yadda bukata ya zo don kasan babban wuri ne da sauransu. Abuja kuma mukan ciyar da har 1,500 1,600 900 duka muna yin yadda ya sauwaka. To waɗanne irin mutane ake ba wannan abincin? Gaskiya mabukata ne. In na ce mabukata wa'anda za ga ko da yake ciyarwar Sarauniya Charity Foundation abinda zai ban mamaki ran nan na bi su in ga ko sako na isa inda ya kamata, inda aka kai sai na ga motoci sun yi layi. An fito da abinci kawai sai na ga suna karba, na ce ai na mabukata ne, wai ranki daɗe ai su ma mabukata ne. Wannan ya ce bai da mata Abuja, wannan ya ce ai ya gani ni uwar marayu ne, iyayen shi sun mutu. So ya taso ofishi ne bulayi, ka gane ai. So gaskiya inda ake bukatan ake kaiwa. Kuma da yake abincin yadda tsarin yadda aka yi shi har masu menene ake cewa middle class. Yawwa abinci ne gaskiya mai kyau. Ba garau-garau ba. Ba garau-garau ba ne. In ka kalla yadda aka tsara abinci ne wanda yake kara lafiya a jiki, kuma zai iya ba wa jiki abin da yake bukata, bare kuma jikin mai azumi. So haka muke kokarin dai kamantawa. To kamar yanda ya ake musamman dafa abincin suwa suke? To musamman akwai masu dafa abincin na musamman. Aka ɗauke su wanda dama aikinsu ne. Kuma na jihohi ma na bayar ta bangaren irin wanda za a dafa ne, sai kuma ma'aikata su je su kwashe su je su raba. So haka muka shirya abin, kuma suna bakin kokarin su, mun gamsu da abin da suke yi. To kamar irin sakamakon da ake samu, kin ce yanzu an kai wajen mutum 30,000 a daidai yau 21 ga wannan wata na Ramadana, kwana 9 da suka rage ko 8 ma za a ce, ya kai a ce kun hada ciyarwar da har mutum 20,000. Gaskiya ba ma 20,000 ba ne, 30,000 ne ma da wasu abu a sama, don ina nufin saura kusan 20,000 kenan in za ku cike wannan. Za mu iya cewa kamar saura 10,000. To ya danganta, don mu target ɗinmu ne 50. Idan Allah ya amince zai iya kaiwa 50 ko ya fi 50 ko kuma bai kai ba. To amma sofa yanzu muna da 30 da wani abu a ƙasa. In ka hada da jihohin Najeriya, don Abuja na gaya maka 1,500 ne 900, amma in ka hada a jihohin Najeriya din abin da yasa na zaɓi Zamfara da Sokoto su zama nasu ya ɗanyi yawa, ina da dalili na. So in ka ɗauki Zamfara, Sokoto, Kebbi, Maiduguri ma za ka ga kullum kamar da mutum 2,000 ake ciyarwa. Ka gane ai. To amma sauran jihohi 300 da sauransu, yanda in so samu ne za a iya karawa ya fi haka, amma tunda ni nake yi da kuɗi na, ba wani kungiya ke ɗaukar nauyi na ko kuma wani ke bani ba misali. Amma akwai waɗanda suke saka taro sisi a ciki don ganin su ma sun ciyar din. Yawa na ga kamar an saka asusun tallafi din a cikin shafin ku, wanda da ko a hirar da muka yi da ke kwanakin baya kin ce baki bukatar mutane su saka kudaden su a ciki. Me ya faru aka samu? Yawa gaskiya kamar yadda ka faɗa haka ne. To amma na ta samun korafi wanda wasu suke ganin kamar ko irin ina yi ne da gangan, irin ba na so su ma su samu ladan da ake samu. So da korafi yawa a kira ni a waya, a tura min text cewa suna so su ma su shigo. Shine sai na shiga aji account number, wanda yake da ra'ayi ga account number nan sai sa. Amma ni dai wannan abu ne wanda na ga zan iya nake yi, so no need in ce wai sai wani ya zo ya sa dole ko in ce wani ya bayar dole. To amma kawo yanzu tunda watakila ke kike ganin alat din ya saka, mutane suna sakawa, ko watakila ya kai ma yanzu gudumawar waɗansu ya kai kin naɗe hannuwanki kila. Alhamdulillah, ka san shi niyya na aikin alkhairi baya kaɗan. Baya kaɗan, zan iya cewa ana saka abin da ya sawwaka. Amma akwai wayanda suka saka din, alhamdulillah. An kuma na'am da abin da suka yi. Amma bai kai ga sun hutar da ke ga. A gaskiya bai ma kai abin da nake yi a state ɗaya ba. To. Gaskiya. Har kawo yanzu duk gudunmawa da mutane. Gaskiya bai kai ba. To amma kamar a watan Ramadan ba mu sani ba ko wannan rashin wannan Sarauniya Charity Foundation da ke wasu kasashe su ma suna ciyarwa, ana ciyarwa a wancan koko a Najeriya kika mai da hankali kawai wajen ciyarwa a Ramadan?
To gaskiya in na ce maka Saudiya ba ma ciyarwa, a sauran reshen da suke kasashen can ba ma maganan ciyarwa na mai da hankali ne a Najeriya. Saboda can galibi mutane suna ba da ka san kowanne wuri da bukatan shi. So mu bukatan ciyarwa a nan yafi, amma can ba sa bukatan maganan ciyarwa ba shine damuwarsu ba. So nan kuma bukata ne na maganan ya za a ci, kuma in ka lura da irin halin da aka dan shiga bana, to ana bukatan ciyarwa din. To baya ga ciyarwan akwai wani tanadi da kuka yi na Ramadan din koko dai? Alhamdulillah, baya ga ciyarwa akwai tanadi da muka yi na rabawa kaya marayu, yara marayu wanda iyayen suka mutu, mu raba musu kayan sallah kamar yara marayu 6,000. Saboda bara mun yi, to bana mun yi kokarin mu ga cewa mun tsallaka haka, to amma mun sake dai dawowa 6,000 dai za mu yi, da kuma iyayenmu malaman sangaya wanda su ma za mu ɗan taka rawan gani mu ga cewa an samu kamar mutum 1,000 su ma an ba su kayan sallah kamar haka. To masha Allah, yanzu bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. In muka dawo za mu faɗaɗa mu kalli sauran aikace-aikace. Na san daga bara da muka tattauna da ke a wannan zaure zuwa yanzu an samu ƙarin ci gaba da yawa, wadda ina bibiyar shafukan kuna yanar gizo ina ganin abubuwan da, amma zan so masu kallo su ji daga bakin ki kai tsaye. Masu kallon mu bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli wato sauran aikace-aikacen da ita wannan cibiya ta Sarauniya Charity Foundation wanda Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id take shugabanta, mu ga irin rawar da kuma irin ci gaban da aka samu daga fara wannan tafiyar da cibiyar kawo yanzu, kuma mu ga irin mutanen da garuruwa da ƙauyukan da wannan agaji ya isa gare su ta fuskoki daban-daban. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci din, ba daɗewa za mu yi ba. Idan muka dawo shirin zai dora, ku dakace mu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa birnin tarayyar Nigeria Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa, ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullun akan decoder StarTime DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa birnin tarayya Abuja tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, daurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntubar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katamfe Extension Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ga Kaftan TV na Hausa. Kaftan TV na Hausa. Mata maza duka sai ku kamo. Ga Kaftan TV na Hausa. Tsofaffi sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Har da matasa duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yan mata sai ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Yara ƙanana duk ku kamo. Kaftan TV na Hausa. Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu
Kaftan TV na Hausa. Ga Kaftan TV na Hausa. Ba musu To haka yake masu kallon mu barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada ku sha'afa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja a kuma kan decoder mu ta Star Times a kan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar mu kai tsaye a wato manhajar mu ta YouTube, kuna kuma iya kallon shirye-shiryen mu akan shafukan mu na sada zumunta da suka hada da Facebook da kuma Twitter. To a yau a cikin shirin muna tattaunawa ne tare da Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id, wato shugabar cibiyar ko gidauniyar tallafi na Sarauniya Charity Foundation, ko da yake wasu sun mafi saninta da Sarauniya. Kuma muna duba aikace-aikacen da wannan gidauniya take yi musamman a cikin wannan wata na Ramadan. To amma akan wannan gaba za mu faɗaɗa mu shiga waɗansu ɓangarori da suka wato shafi aikace-aikacen ita wannan gidauniya a waje da wannan wata na Ramadan. Hajiya barkanmu da dawa. Barka ka dai baba Umar. To mu kalli aikace-aikacen, kamar nan gashi na buɗe wannan shafinku na website da kuke yada shi a duniya na aikace-aikace. Da iya shirye-shiryen da nake gani ko wanda kika tattauna kwanakin baya sun hada da lafiya da ilimi da kuma ruwan sha da ba da tallafi shine social project na jari da sauransu. Yanzu na ga har da sauyin yanayi. Me ya faru kuka kara har da wannan? So alhamdulillah, in ka la'akari da abubuwan da suke faruwa a yanzu, a matsalan sauyin yanayi, climate change yana damu. Don kamar yadda nake aiki na samar da ruwan sha, ni na fuskanci irin wa'annan. So da yawa ma idan aka yi rijiya za ka ga mun yi inda ake ban ruwa wa itatuwa. So shi yasa muka mai da hankali yanzu duk inda muka gina rijiya za mu dasa itatuwa. Wannan tsarin na nan, in mun gina rijiya za mu dasa itatuwa saboda ya samar ma wajen su samu sauyin yanayi, rashin ruwa da ake tsananin babu din, kaga za a samu sauki. Da ruwan da kuka samar da kuma shi za a girmar da itatuwa. To suwa suke wannan aikin na bayin? Akwai su kamar aikin ban ruwa? To kamar yanzu in kuka kawo mana kukan ba ku da ruwa, a yanda ma na fitar da tsarin yanzu shine, to tun kafin ma a gina rijiyan za mu ce ku ba mu wajen da za a gina muku rijiya. Kuma ku ba mu waje mai kyau yadda za a samu a dashen itatuwa akalla 10 a gefen rijiyan. Kuma ya zama da ruwan rijiyan nan kuke ban ruwa. In kuka bar ta rijiyan zai kafe. In kuka ban ruwa ya taso, itatuwan suka samu suka girma, to rijiyar ba za ta rasa ruwa ba. Wajen zai yi kyau haka. Wajen zai yi kyau kuma za a samu ruwa tsaftatacce da kuma iska da sauransu. So za mu wayar musu da kai, kuma ina ganin hakan zai tasiri. To na ga ana ta batun a website ɗin gashi nan akwai batun makarantu na primary da hada secondary ne. Yanzu na ga kamar hada manyan ɗalibai da ake ba su tallafi. Ko a dama akwai secondary ai. Dama ai mukan ɗau nauyi ne daga primary zuwa secondary. So wanda kuma ya gama secondary za mu iya ɗaukan nauyinsa zuwa jami'a ya gama. Insha Allah. To sai batun abin da ya shafi lafiya ɗin, yaya tsarin kai ɗauki yake ga asibitoci ko da cutuka? Akwai cutukan da kuka ƙayyade kuke kula da su? Da akwai, da kamar yoyon fitsari, ciwon siga, masu kansa da masu hawan jini, mukan kai musu tallafi da sauransu. To yanzu kuma abin da ya ja hankali na 'yan watannin baya shine mata masu zuwa aihuwa. Akwai abin da na gani dan so samun rai a lokacin, so sai na kai tallafi kuma na kai dauki da gaugawa, kuma aka dace ya zamana tallafin da muka kai kuma ya yi tasiri. Shine duk macen da ta je aihuwa da magani da wani abin da take bukata na sauransu a wannan asibitin da muka samu wannan korafin, kyauta ne, har sai in ya kare sai a yi mun magana. To kwarai an yi haka. To da na ga kukan haƙa rijiyoyi, yanzu kuma na ga har da bohol da ake haƙawa. A kwanakin baya
kin bayyana cewa ra'ayin mutanen ne suke son rijiyoyi, yanzu ra'ayinsu ne ya canza ko koke ne kuke ganin akwai yiwuwar ku sake faɗaɗa wannan aiki a yi bohol a maimakon a haka rijiya ne? To alhamdulillah ko a kwanakin baya da muka hira din akwai bohol. Akwai Wato bohol. rijiya ne suka fi bohol yawa. To Saboda inda muke zuwa mu haƙa ƙauye ne sosai. Ka gane sai su ce su ba sa so zaka iske ma wasu din an musun shekara 9-10 baya ya lalace. Ka gane sai su ce wai ai irin tun da ya lalace ba ruwan da sauransu. kuma shi sai da wuta ko sai an tada Yawa to inji? shine to yanzu kuma inda muke samun korafin za su iya kulawa da bohol din yadda za a samu zai samu kulawa yadda ba zai samu matsala da gaggawa ba haka. To a haka muke. To ya kai kaman wasu jihohin da a da ba ku kamar dai jihohi nawa wannan aikin bohol din ya isa? Gaskiya kusan jihohi da dama sun samu don wanda muka gyara ma kaman Disamba kenan muka kammala guda 772 wayannan gyara su aka yi suka dawo suka ci gaba da aiki. So yanzu da rijiya da bohol za mu samu rekod kamar 3,000 da wani abu wanda muke da shi. Wanda muke. Watakila ina so in yi amfani da wannan damar in ce a jihar Gombe jihata na ga aikace-aikacen ki na wannan cibiya ya fi yawa a jihar Bauchi watakila inda kika fito. A Gombe akwai karamar hukumar duk wanda har yanzu suna fama da ciwon kurkunu a cikin ruwa, babu ma ruwan. Akwai wani bidiyo da na gani kwanakin baya ana ta yada shi wanda in kika ga ruwan da suke sha, ban sani ba ko watakila an taba kawo miki rahoton wannan yanki na karamar hukumar Dukku, ai kusa da ma Bauchi ne. To in muka ce karamar hukumar Dukku ko mun yi ayyuka a wajen, to amma me kila ƙauyuka daban-daban ne wanda suke ƙarƙashin wannan hukuma ɗin. So akwai ayyuka mun yi rijiyoyi a wajen, mun ɗau nauyin yara marayu karatunsu, kuma mun ba wa mata wayanda mazajensu suka rasu jari a yankin Dukku. So kuma ban san wani bidiyo kake magana akai ba, kila bai riga da ya iso gare mu ba. To zan nuna miki bidiyo, amma in muka gani mukan tura wakilai. Na ga yadda suke fama da batun ruwan sha, an ci har yanzu akwai kurkunu a wannan yankin da makamantansu. So kaga yankin da yake da matsala irin haka, idan muka je ba mu kaɗai muka yi ba, mukan saka kamar jami'an da suka shafi na kiwon lafiya su ba mu shawara bayan tona rijiyar me za a yi, wanda kuma sukan ba mu haɗin kai din aje a yi. So wannan da kake magana gaskiya labarin shi bai zo waje na ba, akwai wanda suka zo kwanan nan kuma an yi. To kawo yanzu za a ce Hajiya gwamnati ta fara shigo cikin wannan aikin ko kuwa? Gaskiya gwamnati bata shigo ba, ni nake yi da yanzu insha Allah. To kwanakin baya da muka tattauna kin nuna cewa zaki tuntubi gwamnatin, kawo yanzu kin tuntubi gwamnatin koko dai? To gaskiya ni ne ban tuntuba ba, amma akwai shirin yiwuwan hakan nan gaba, amma har yanzu dai ban riga da na tuntuba ba cikin yadda Allah. To harkokin siyasa fa, don na ga kamar maganganun da kika faɗa wasu suna nuna shakku cewa ba su yadda ba cewa akwai siyasa a cikin wannan al'amari, amma tun da aka kammala zaɓukan kuma ba a jikin ce ga wani ɗan takara da kike goyawa baya ba, wannan ya nuna cewa ba wato cibiya ce ta siyasa ba. Kina jin irin waɗannan maganganun da mutane ke? Gaskiya da hakika ina ji, kuma ina jin kiraye-kiraye da sauran al'amura cewa gashi ni kamar yadda na faɗa ba ni da ra'ayin siyasa, kuma ba na siyasa, amma dai ina da jama'a misali, ba kuma jama'a kaɗan ba. In na ce haka, wannan zaɓe da ya zo wanda aka gudanar da shi wanda ya wuce, na ta samun kira ni in ba da sarauniya wa za mu ba da direction wa za a yi. To amma kin bayar wasu ganin cewa sai wahala ka ce ku yi wani kai tsaye, saboda duk wanda ya baka amana to ka tabbatar da cewa ka yi rike amanan yadda ba za a samu matsala ba. Ka bincika da kyau, ka bincika waye tukun wanda za ka iya cewa ku yi wani, kuma sanin nagari sai Allah. Sanin mutum da na yanzu daban da in ya hau kujerar mulki daban, ka gane ai. So amma dai a haka dai Allah ya nuna mana hanya,
an dai abin da ya dace. Kun ba da mutanen da suka dace a waɗansu wannan kuma wani abu ne daban. To ai shine za mu zo mu ga akan tunda da tsarin jam'iyya aka bi ko tsarin cancanta. A'a to ai kamar yadda na gaya maka bana siyasa amma ana hulɗa da 'yan siyasa ma'ana amma dai ni bana yi ba kuma wani hana ni in yi ba ko wani kyama ne nake a'a wannan ra'ayina ne. To amma wanda ya dace a yin an bar ma Allah zaɓi. To a yadda ko a yau da safe a cikin labaranmu na wannan gidan mun karanta yadda aka fidda rahoton cewa a bana shekarar 2023 za ta yi tsanani za ta kuma ƙara samar da marasa ayyukan yi a Najeriya da kashi 41 in aka kwatanta da bara da kashi 37 alƙaluman ma ƙaruwa suke. Ke ta ina kike ganin cewa za ki ƙara aikace-aikacen wannan cibiya taki wajen samar wa mutane tallafi da za su yi jari na sana'a da sauransu? To yanzu maganar da kake yi a magana ne wanda hasashe nuna ko alƙaluma ko? To mu kam a wannan kungiya ta Sarauniya Charity Foundation kullum shine mu jajirce ganin cewa an samu abin yi din. So za mu yi abin da muka iya ne sauran kuma bar ma Allah amma za mu jajirce wa'anda su muka ba su da mu bibiya mu ga yanzu ina aka tsaya don in ka ba wa mutum jari ya sana'a ka kwanta a gida kai shiru ta yiwu burin da kake so ka cimma a kansa ba zai yiwu ba. Ka fahimta? Don kamar ba da jarin namu yanzu ma mun faɗaɗa shi ya koma harkan nakasassu ba zan ce nakasassu ba kamar ban na jin Hausa sosai ban san yadda zan kira su ba. Su wane? Kamar makafi da ba sa gani. Su ne nakasassu ake cewa. To ban san ko ba a amfani da kalmar ba. Ana faɗa nakasassu. To in ma ya ma wani zafi ya min afuwa. Ka kamar mata. Ko kuma wasu kan ce masu abin nan ɗin larura masu ciwukan larura da sauran. Masu larura. Masu larura yes amma ana cewa nakasassu. Kamar yadda ne a jihar Bauchi da sauran jihohi da ne kamar guda 6 ba tallafi na je na basu na kuɗi. Suna da ƙwazo sawa ne a koya musu sana'a irin na bead na jaka wanda in ka bibi feji abin nan shafin Sarauniya Charity Foundation zaka gani da aka koya musu kuma da idan ka je ka gani sai da ne kuka ni da naji sai da na fashe da kuka a wajen da irin tausayi da kuma irin abin ya taɓe ni. Oh kin ji daɗin yadda suke na ji daɗin kuma na tausaya mace ta fito tana magana ta hankali kuma zuciyanta bai mutu ba tana so ta sana'a kuma ta koya ta iya tana jin daɗi da wannan ya zama da ma oyoyo suke min amma ni din ba sa iya gani na sai dai su amfani da murya suna miƙa hannu so wannan abin ya sa ne irin na kasa rike kaina na fashe da kuka sai na ɗauke su zuwa kasuwa na je na nemi waɗanda in sun yi saƙan za su kai musu kuma su sara ba sai sun sha wahalan sai da ba saboda suna da ƙarancin gani ka gane ai so dole a tallafa musu wannan kuma wannan abin da ne ya taimaka kwarai da aniya saboda me a bayan dawowa na sakonnin da nake samu shine abubuwa na tafiya idan suka saka za su kai a saida kuma su saro wasu kayan su zo su yi kuma wallahi in ka gan shi ne kamar mai ido yi alhamdulillah nakan ga irin so kaga ire-iren wa'annan haka za mu ci gaba da faɗaɗa mu ba wa matasa jari kuma mu sa musu ido ba kowanne ne za ka ɗauki jari ka bayar ba so wannan za mu sake amfani da wannan dama mu ga cewa mun ɗauda mara kuma mun jajirce wajen ba da tallafin kuma mun sa ido mun bibiya abin. Na'am. To kamar kawo yanzu za a ce da yake ana fuskantar sallah yaushe ne kuke sa ran za ku fara raba kayayyakin sallah ga marayu ne? Kayayyakin sallah an fara rabawa jiya. An fara ma raba. Mun fara rabawa wa rigage na Fulani haka a Nasarawa State mun je mun fara rabawa marayu kayan sallah. So kuma yau din nan kaman da Bauchi da Yobe Bauchi dai kullum suna da Jigawa da kuma Niger ka gane da Kogi State su ma yau suna nasu. To menene irin kayayyakin? Atamfofi ne muke raba da kuɗin ɗinki sai mu ɗora a kai. To maza fa? Shadda. Su kuma shadda. Shadda ko dai yadi haka mai kyau. To ya batun aurar da zawarawa kuma? Gaskiya bana aurar da zawarawa sai dai marayu.